wannan aya na magana ne akan na farko aure da ake a jahiliya, wato mataki uku ne na ayar. Na farko shine wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, na biyu shine fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, na uku wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. So matakai ne guda uku, kowanne na cin gashin kansa. Gargashin wannan aya fa in khiftum alla wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya adalci ba a cikin mata da suke ƙanana iyayensu suka rasu kuma za a aurar da su, wanda yake nuna cewa ana iya auren mace ƙarama, amma sai dai a ƙa'ida yin aure daban, mu'amala zaujiya kuma daban. Mu rika bambance haka. Ana iya yin aure early enough, amma mu'amala zaujiya kuma a ƙa'idan shari'a ba a buƙatan gaggautawa da wanda shekarunta bai kai ba. Mafhum? Tayyib. Abin da ke faruwa kamar yadda Nana Aisha ta faɗa radiyallahu anha a wannan wuri shine cewa a da mace babanta zai rasu, maybe shekarunta 7 ko 8 ko 9 ko 10 ko 11 ko abin da ya kama da haka. Me ke faruwa a daidai lokacin sai a ɗauke da sai a ce babban ta rike ta ko kawun ta rike ta, ko kuma a samu wani ɗan babbanta da ke da rufin asiri da yake kazin ɗin da sai a ce kula da ita, saboda ba za a iya rike su waje ɗaya ba. Shi idan ya ga yana da buƙatuwa gare ta yana son aurenta, na farko sai ya tilasta ta akan aurensa sai ta aure shi, shi kuma riko aka ba shi. Na biyu, haƙoƙinta na aure sai ya tauye mata, in sadaki ne sai ya tauye, wani ma sai ya ɗauke ta ba tare da ya ba da sadakin ba, sai zama ana zaluntar mata. In kuma ya ga halittanta bai masa ba, sai ya ɗauki wani sai ya ba wa wani, kuma sai ya kasuwanci da ita, sai ya karɓi sadakinta sai ya cinye kuma sai ya hana ta. Mafiya yawa ana cutar da mata ƙanana wajen aure idan iyayensu maza sun rasu, sai dai in ba a sa ido ba. Sai a samu wani baffa ko kawu ko wa ko wani kazin sai ya yi zalunci a ɓangaren auren saboda son ran kansa, sai daga bayan al'amari sai ya je ya lalace. To irin wannan ne Allah yake magana a kansa cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama,